الله. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فأعبدوا ما شئتم من دوني. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة جملة صدق على ذلك هو الخسران المبين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شين رانا أصبر بيار غواتن شدا شكرا دبو بيو دا إشرين دا دايا ميلادية أما إنجيما لمن تاريخي غاشي الله مي جرما دا دوكاكا ya kawo mu garin da magaram a wannan jaha ta Zandar a ƙasar Nijar. Muna fata Allah ya sa mu tashi lafiya, kuma muna addu'a ga kowane bangarori na jami'ai na garin nan, tun daga kan malamai zuwa jami'an tsaro zuwa hukuma ta gargajiya zuwa 'yan siyasa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaro zaman lafiya da kwanciyar hankali. Taken karatunmu na yau shine rena dan Adam sai wawa. Kenan kowane dan Adam yana da daraja da kima da mutunci irin nashi, sai in shine ya zudda ma kanshi mutunci. Saboda haka kowane dan Adam, wato zaman duniya bayayya ne mutunta ni in mutunta ka. Domin ba ka rena mutum ka ɗauke shi ba komi ba ne, domin kai ba ka zama komi ba sai da ɗan Adam. Kowane ɗan Adam bai zama kowa sai in akwai ɗan Adam. Mu faro tun daga sama kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko shi a matsayin manzo, sai ya faɗi matsayin waɗanda ya haɗa shi da su su yi da'awar tare, shi ne muminai na tare da shi. Fallazina amanu, ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un nuran ladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah mai girma ɗaukaka ya ce fallazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi suka amince mashi, wa azzaruhu suka karfafe shi, wa nasaruhu kuma suka taimake shi, shi annabi Muhammad. Allah ce ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu cin nasara ranar tashin alkiyama. Kenan Allah mai girma da ɗaukaka ya ma annabi Muhammad ado da mabiya, waɗanda mabiyan nan yana ganin girmansu, yana ganin ƙimarsu, yana mutunta su, yana daraja su. Su Allah ya ce su girmama annabin su taimake shi, shi ma kuma ya ba su matsayinsu. Waqafid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin. Waqafid janahaka, aka ce kai annabi Muhammad ka sassauta fukafukinka. Me ma'anar wannan? Ka mutunta sahabbanka, ka darata su, ka yi masu inuwa a rayuwa.
sannan Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min an laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi manitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim to mu lura Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum lalle manzo ya zo muku daga jinsin kawunan ku yanda kuke ɗan adam shi ma manzon ɗan adam ne sai aka ce azizun alaihi ma anittum ma anittum duk abun da zaku wahala kanshi azizun alaihi annabi bai son wannan abu kenan duk abun da zai dame ku ku wahala ya bata muku ne annabi gaba yake da abun me ma'anar karatun bil mu'minina raufur rahim shi annabi muhammad ga mu'minai yana masa rangwame kuma yana jin kansu ji sufface ta Allah ya ba annabi muhammad kenan mu kalli duniya gabaki ɗayan al'umma kowa mutuncin shi yana jikin dan adam ina son mu bi karatun ɗaya bayan ɗaya me taken karatun rena dan adam saiwawa ashe wannan abun da yasa muka faro da annabi muhammad ishara ce zuwa ga cewa duk yadda malami ya bunƙasa zamu gangara karatun zuwa ga kowane dan adam amma bari mu faro da malamai sai mu yi ƙasa kai malami almajiranka su ne darajarka su ma almajirai malamin su shine darajar su yanzu wa'azi muka zo a saurara a natsuban da surutu Allah ya ce in ana karanta Qur'ani ba a magana saboda haka ban so mutun ya yoma Qur'ani takakka daga gida ya zo karyata shi Allah ya ce in ana karatu ba a magana kai kuma ka baro gidanka ka zo wurin wa'azin kana surutu ga mai abin da kake nihi takakka ka yoma Qur'ani da ka tsaya horin arnanka kakka zambaki Allah bai da ayar wasa da yace ai shiru da gaske ne ko ko zabe zaka cikin ayoyin ko kuma kai shahawhe da mai ne banda kai kila ayar da aka ja ka santa ko fasara da aka yi ka sani da Allah ya ce ai shiru lokacin sahabbai aka gaya mawa ka gaya musu sanin Qur'ani ai shiru in ana karanta Qur'ani ba a magana duk abun da yasa kaga mun baro garin mu mun taho hada malaman mu da ƴaƴan mu da iyayen mu wannan abun kaka daukai wasa ina hanbalawa gidan imani ka rika kewayawa duk waya kuma da kaji tayi ƙara ka hizge ta ka kulle ka rike sai bayan an tashi ka ba mai ita na san addanne dai bai iya danne kai ansa ina hanbalawa gidan imani saboda haka a natsu mu yi abun da ya kawo mu kai ka sani muna da abun yi a rayuwa amma mun bar komai ne mun zo mu yi wannan aikin da Allah ya aza mana kenan rena dan adam saiwawa kamar yadda muka ce al'umma su ne darajar ka kai ne darajar su muka buga misali akan malanta yanzu da muka taso daga inda muka yi muka zo wa'azin nan sai muka zo duk garin nan ba wanda ya kula mu ba wanda ya mana magana muka kafa wa'azin nan ba wanda ya zo ba wanda ya saurare mu mun tabbata ba za mu ce mun ji dadin zuwa ba haka ne sai aka ce su kuma al'umma ga su suna son addini amma ba mai gaya musu su ma waɗannan al'umma suna cikin kuncin rayuwa kenan su al'umman nan malamin nan shine darajar su da kima su domin shi zai gwada musu alƙibla kaza daidai ne kaza ba daidai ba ga abinda Allah ke so ga abinda Allah bai so sannan ga yadda ake karanta Qur'anin ga yadda ake fassara shi ga yadda ilimin larabci yace ga yadda ka'ida take wanda duk saukin abu sai an gaya ma ka san shi kenan wannan malami da ke gaya maka wannan baka da kamar shi to kai ma kuma da ke da'awa duk wanda ya zo ya kama ya ce a yi da'awa nan tare da shi duk duniya baka da wanda ya fi wannan ashe kai ne mutuncinsu su ne mutuncinka yanzu da zan zo wa'azin nan
sai ya zama tsinkena nazo ba hambalawa gidan imani ba alaramma saluhu dake jan baki babu malam Muhammad Bello dan ware mai gida da gidansa wanda yake sanarwa ban tare da kowa kowa ba ruwan shi da ni ga ya mani in abun zai yi armashi ina fata an fahimta su kuma da aka san su tare da ni sai suka je wani wuri aka ce ina malam suka ce malam baina na tabbata in suna 100 za a dau maido su 80 kenan kai ne a Allah malam bistawa kenan kai ne daraja su sune mi sune daraja ka kenan Allah mai girma da daukaka yana so ka mutunta su ne su ma kuma su mutunta ka kenan rena dan adam sai wawa kenan ishara ce zuwa ga kada ka rena wani kuma kada wani ya mi kada wani ya rena ka mu gangara zuwa wajen masu mulki da Allah ya ba su daraja da kima wannan sai a ce si sarki ne ko a ce gwamna ne to amma a je a yanka wani daji ba ko mutum daya a ce kai ne sarkin wurin ga mai abin da zaka yi wurin baba fadi ba kowa kai ne a yanka wurin gaya da fadi ya fi girman da magaram a ce kai ne sarkin wurin zannanan dan Allah kenan yanzu da mi ka zama sarki da mi kai daraja da mi kai kima rawanin nan da ka azabi sa kanka zaman wa yake yi zaman waɗannan al'umma yake yi saboda haka duk wanda ka rena ka nuna kuma kai wawa ne domin da su ka zama sarki rena dan adam sai wawa kenan kada mu manta idan muka gangara Allah da yace mana qulillahumma malikal mulki qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzil mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha abu biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir saboda haka mulki wata suffa ce ta Allah yana daukan mulki ya bada ga wanda ya so domin kamar yadda yace kul ga ya masu allahumma bajjim ya Allah malikal mulki kai ne mamallakin mulki tutil mulka kana bada mulki man tasha'u ga wanda kaso kenan ba a yin gaba da mulki in Allah ya bada sai dai in kaga ana kuskure kai nasiha a gyara domin zabe ne na Allah hatta Fir'auna ya bashi mulki da nassin Qur'ani haka annabi Musa ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya kenan wa ya bashi mulki Allah ya bashi kenan yanzu duk inda kaga wani mai mulki Allah ya bashi mulki in kai hada da mulkin da Allah kake hada dan shi ya bada sai dai in kaga kuskure ciki yi nasiha a gyara ka taimake shi to mu kalli abun duk wanda yake mulki idan na siyasa ne al'umma yake mulka su yake so kenan yanzu kai talaka ina so ka lura sarki da kowane mai mulki daraja ka ne da kima kai yanzu da an matse ka an cire ma haƙi ina zaka ba wani mai mulki zaka ba shi yanzu in ba mai mulki ga ya mani yadda aka yi mama takka za ta zama taka ga ya mani yadda za a yi gidanka ya zama naka ne idan babu mulki ga ya mani yadda za a yi gagar sake ƙin kato bai da kokobo ga ka da miliyan 10 ga ya mani yadda za a yi da kuma bai tsoron Allah gagar sakekin kato bai da 1000 tashi ta kanshi bai da jikka kai kuma ga kadan silili da miliyan 10 shi kuma bai tsoron Allah ba dan hukuma ba ga ya mai yadda za ka kudin su zama naka sannan je gidan kaso ka leka duka waɗanda suka biye ma son zuciyarsu ne ake kwato ma wasu haƙƙin su kenan baka da gata kamar hukumar duk sanda aka matsa ka kana son gidanka takardun gida kake so wurin hukuma zaka wane ne zai yi muku hanyar da za a kawo muku wutar lantarki komin mai kuɗi ya kai kuɗi bai zo garin ku ya kwalta bai kuma zuwa ya bada wutar nefa bai kuma bada albashi sai in kamfani ya bude
kenan ku al'umma hukuma mutuncin ku ce da daraja ku domin ita ce za ta share muku hawaye ga matsalolin ku sannan kuma kuma still ku ne daraja ta domin in babu ku mulkin kanshi babu shi rena dan adam sai wawa mana Allah mai girma da kuka ga ya mana tun zamanin Yusuf wa kazalika makkanna li Yusuf wa kazalika makkanna li Yusuf bil ardi yatabawwa minha haythu yasha ace wa kazalika kamar haka makkanna li Yusuf fil ardi muka bawa annabi Musa matsayi annabi Yusuf matsayi a bayan kasa yatabawwa minha haythu yasha yana kewayawa inda yake so kenan cikin al'umma haka ko karuna aice akai fa kharaja ala qaumihi bi zinati ba da waye shiga ba duk abinda ka samu wa kake so kai ma barazana duk yadda kake da kokarin ado da shiga da sutura da komai sai an ga bambanci in an tadda ka gida kai kai jira ka zanne da kuma in zaka shirya ka hito cikin al'umma a ce za a daurin aure akwai dan bambanci ko yaya me kake bambantawa zaka bambanta sutura zaka dan bambanta kaya suwa kake so ka burge al'umma suwa ke baka so kai ma ba daidai ba ko su ganka su rena ka mine ne al'umman ne kenan ko yanzu da za a wadata ka sai a dauke ka akai ka wani garin da ba san ka ba a ce to amma yanzu an wadata ka amma nan zaka rayu kar ka kara ganin wanda ka taba sani ita wadata an more maka saboda ai kana so ka shigo cikin waɗanda suka san ka ne aga ka samu canji can ko da ma su ba su san ya kake ba da can asali saboda haka ba su san ma ya akai ba kenan rena dan adam sai wawa saboda haka dan adam yana da darajar shi yana da kima shi mu dauko uwa da uba tunda mun dauki masu mulki mun haska ma masu mulki sun gane cewa talakawa su ne gatan su mun kuma haska ma talakawa ma sun gane hukuma gatan su ce kenan rayuwar duniya cudanyi ne in cude ka haka yake to mu tafi kan uwa da uba mu tafi kan mahaifa tsakanin su da yaya mu tafi kan miji tsakanin shi da mata dauko mane da farko ka zo duniya a matsayin kai ba kowan komi bane kai karewa ma da ka zo duniya baka san ka zo ba to sai Allah ya azama iyayenka nauyi cewa da ciyar da kai da shayar da kai da yi maka sutura da renonka ka zama mutum da baka ilimi wajibi ne an azama su wannan abun duk wanda zai rike ka shi zai ma wannan dawaniye in ma shi ya haife ka in ma wakilci ne kini ma'ana wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallabu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi in maraya ne fa wa alal warisi mislu zalik kullani ai Allah mai girma da daukaka ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna ciyar da su uwayen matan da za a ba su abinda za su ci har yaro ya samu nonon da zai sha jikin uwai an dorawa wanda aka yi mahaihuwa wa kiswatuhunna da kuma suturtar da su bil ma'ruf an dora mashi yayi gurgudun wadatar shi kenan koda mutuwa kai kuma gurgudan abinda za a rene ka wajibi ne magada su za su yi wannan aikin kenan Allah ya dora wa iyaye su tarbiyanci da kenan da bai zama komi sai da masu renon shi domin bai san ya zo duniya ba ciyar da shi da shayar da shi da lura da rayuwar shi dole waɗanda suka rike shi su za su yi wannan ha Allah ya gaya musu ma ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha nasu wal hijara saboda haka Allah ya ce ya ku mu'mine ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha nasu wal hijara kenan ku kare ahalinku daga bala'in Allah kaga nan Allah na nuna ma iyaye dai wajibi ne su tarbiyantar da abinda suka haifa to sai kuma aka ce za su mai da biki su kuma yaya
su ƴaƴa daga radda kuma suka zamba ligai ya zama wajibi kuma su za su zo su rike waɗannan iyaye kenan su iyaye sun zama gatan ƴaƴa a farko daga baya kuma su za su zo su biya wannan abun har a ciri ba indai an haihi dan ƙwarai dan haka ba daidai bane a ga da daidai da ragon sunan shi bai rama ba balle a ciri ba akwai wanda abun da aka kashe mai ma bai biya shi ba saboda in an diba akwatin uban shi ba wani dinki da za a ce yayo ma uban in an diba kwallon uwar shi ba wani dinki da za a gani a ce shi yayi ma uwai ba wata sutura ko wani abu na kyautatawa karshe wani an haife shi ma haidai iyayen su yi takeici da shi wannan kai asara zuwa duniya kenan nan Allah hatta uwaye da uba hatta iyaye da yaya ana so a nuna maka da yana da daraja wurin ka ku kuma ƴaƴa uwaye suna da daraja wurin ku dan haka rena dan adam sai wawa sai mu dauka mata Allah ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahum Allah ce to ku kuma mata maza sutura ku ne ku kuma maza mata sutura ku ne saboda haka daraja ce da kima ga mace a ce tana da miji saboda haka ko mace ce wani zai yi mata magana aka ce kai mata aure ce ba hai an tambaya ba to mijin wani iri ne kawai tunda dai aka ce ma mata aure ce kalma auren ta bata daraja ta kuma bata kima ko matsowa kai kusa da ta daga murya tana ce ina mata aure zaka zo wuri na yib zaka shakwana wannan kalma auren da aka fadi ina fata an gane kenan shi auren sutura ne wurin mata su ma maza kuma wannan matan sutura ne a wurin su shi yasa Allah ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna kenan ana so a nuna ke mace kake dauki miji banza shi ma miji kai ya dauke ki banza domin ke ce mutuncin shi shine mutuncin ki kowa yawa kowa sutura kenan rena dan adam sai wawa mun dauki mata mun dauki yaya to yaya ya kamata su ma a kawo ayi mana waqaba rabbuka allah ta'budu waqaba rabbuka allah ta'budu illa iyya ubangijinka ya wajabta kan mutane cewa kakku bautatawa kowa illa iyyahu sai dai shi wa bil walidaini ihsana wa da uba kuma ku kyautata masu kyautatawa imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma ubi wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima Allah ce imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma idan har daya daga cikin su girma ya kama shi ko kuma su duka din ne shine imma yablughanna indaka indaka din nan laysat ala babiha ba tana kan babin ta na indaka bane ba wai lalle sai suna wurin ka ne zaka kyautata musu ba tayi ai kana da magaram su kuma iyayenka suna mata mai misali kaga yayi tsuho ne amma ba indaka ba ana nufin in kana raye suna raye sadda suka tsuhon baka mutu ba shine kalmar indaka aure sai Allah ce fala taqullahuma uffin duk kalmar da za ta bata masa rai an dauko kalma ne mafi kankanta uff ita ce tafi komi kankanta a larabci in ka ce uff kalma ce cikakka kuma ba ai hazafin komi ba to sai aka ce duk kankanta kalma ba irin kiba saboda in aka ce ɓi akwai abubuwan da aka hazafi a larabci haka ne yawa amma wannan aka ce uff kalma ce cikakka kuma ta bada ma'ana ga ta kuma karama yawa bahaushe ma haka yace kenan uf din nan duk kankanta kalmar da za ta bata wa iyaye rai kakka saki kai ta kuma ko sun fadi ka bata masu rai ko ba su fadi ba in dai ka bata masu ran to ka fada wannan rami saboda haka ba al'akari da tsinuwa ko sa albarka ta iyaye ana al'akari ne da mi kai masu idan a ce kai aikinka kyautata ma iyayenka ka taimake su
harkar sutura kana iyakar kokarinka, muhalli kana iyakar kokari, abinda za su ci kana iyakar kokari. Amma akwai wani abu wanda ba hurumin su bane, kila bangaren addini ne ya zama kai alkur'ani ka rike su kuma ba su son wannan. Amma kana iyakar kokari na yi musu sutura, na kyautata musu, na magana mai kyau, duk sa'iya a ce tsohon sai ya yama wurin ciniwa cikin cazbi. Wallahi banda albarka ba abinda zaka gani, saboda wancan abun ba haƙƙin shi bane. Saboda inda yake shin tsinuwe shi zai tsine maka ko roƙo Allah zai tsine maka, shi yana da tsinuwa ne, to wa zai roƙa ya tsinuwe? Allah. Gami ai zai ma wurin Allah ko? To shi Allah alimul gami ne, ya san ka, ya san tsohon, ya san abin da ya faru. Saboda kai tsohon na bata bakin shi ne kawai. Kenan mu lura da abin da Qur'ani ke gaya mana, fala taqullahuma uffin dinnan, duk kankanta kalmar da za ta batare. Da haka karka sake kai ta ko tsoho ya gaya ma ko bai gaya ma ba, to sai a ce kai kuma kullum bakanta mashare kake. Amma yana cewa Allah ya ma albarka, wallahi ba ta zuwa, saboda ka riga ka dade kofai. Sai Allah ya ce wala tanharhuma, kuma karka yi musu tsawa, ta yi sun tsufa, sun rika yin abubuwan da bai dace a yi shi ba. Saboda haka ba su kan saiti. Da haka karka yadda kai masu tsawa, sai aka ce wa kullahuma qaulan karima, ka gaya masu magana ta mutunci. Yace wa khafidlahuma janaha zulmi minar rahama wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Sai aka ce wa khafidlahuma janaha zulmi minar rahama, Allah ce lulube su da fukafuki na tausayi. Kenan nan me ake nufi? Kawai tausasa musu, kyautata musu. Kuma wa kulka ce ya Allah rabbir hamhuma kama rabbayani saghira, Allah ka ci kansu, ka tausaya musu kamar yadda suka tausaya mani lokacin da ina yaro ban amfanin komai, suka taimake ni. Kenan waɗannan ayoyi suna nuna mana daraja ta iyaye a wurin ƴaƴa, da darajar ƴaƴa a wurin mi? A wurin iyaye. Sai mu gaba kaɗan wurin mawadaci. Kai kuma mawadaci, Allah ya aji al'umma kalkashin ka talakawa, wanda su suke maka wahalhalu na yau da kullum, to kai rahama ne wurin su, su ma rahama ne wurin ka. Saboda haka kowa ya wanke zuciya, kuma ka kowa ya dauki kowa banza. Kakka dauka ina ma alhaji wahala banza, ka alhaji ya ce kuma ina ci da kattin banza. Kowa da darajar shi da kimar shi, ba ka yi sai da su, ba su yi sai da kai. Rena dan adam sai wawa mu dauka yanzu. Allah da ya ce walau basatallahu rizqa, walau basatallahu rizqa li ibadihi ila baghaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Jimla qayawin in muka ce yasha, yace walau basatallahu rizqa li ibadihi, da Allah ya shimfida arziki ga bayi, kowa ya zama mai kuɗi ne ba talaka, kowa wadata. Allah ce laba gawfil arzi aida hauka, ya tabbata kuma, saboda ba wanda zai sa wani yayi, ba mai cewa wani ya bari, saboda kowa mai shi ne, to me nake shakka? Allah ce laba gawfil walaki yunazzilu bi qadarin ma yasha, sai dai ana yamma kowa gurgudun yadda shi Allah ya so ya yamma ka ne. Innahu bi ibadihi khabirun basir. Kenan Allah ya tsara duniya ne, warafa'ana ba'dahum fawqa ba'din, warafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Yace warafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dan sukhriya. Kenan Allah ya ce mun ɗaukaka sashin al'umma a kan sashi don wasu daga cikinsu, liyattakhidha ba'dan sukhriya, domin sashinsu ya riƙi mi, wasu sashin abun horarwa, wasu su horar da wasu, su sa wasu su yi masu aiki. Bari in ma misali da za ka gane. Mu ɗauka yanzu kana so ka gina gida, da kake son gina gida ɗin nan dole kana buƙatar al'umma, baiwa kai kadai ka yi wannan abun. A ce kai za ka je daji ka gino siminti, ka ɗauko ruwa, ka kwaɓa kai blok kai kadai, ka zo ka tsaida, kai filista,
ka kirkiro ya zakai ka rufe sama don ba kamfanin da zai ma kwano kamfani kudi yake so saboda haka zai yi ne a biya shi dan haka dole kai kadai zaka wakilci kanka tana yiwa abata yanzu kai ne da kantamemen gida kai mawadaci ne kai ke ba shifka ruwa kai ke dafa abun da zaka ci kai ke ci kai ke daukar yaranka ka kai makaranta kai zaka koya musu karatu rayuwar nayi ba kai sai da yan adam sai ka samu wanda za su yi ma hidimar wannan duke wasu tuki za su yi wasu harkar company za su je su kwaba abin da suke kwabawa wani kuma packaging zai yi wani fulawoyinka kawai zai rika ba ruwa saboda haka sai al'umma ta taru arzikin ya gudana su kuma jikin wannan arzikin za su ci su Allah bai ba su wata hanya ba sai ita anan za su rika samun abin da za su ci da iyalansu su hidindimin su dan haka ka taimake su sun taimake ka rena dan adam sai wawa dan haka a lokacin da kace musu kattin banza to in ka haihu kori kowa yi mu'amala ka kai kadai kakkai hudda da kowa kuma komin kai gudana la yastati'ul insanu ayyisha mufradan baiwa dan adam ya iya rayuwa shi kadai kuma duk wanda ya bore sai an ga gulbin boren shi mu dauka yanzu kawai magana ce ta ana so toilet din gidanka kake so a share ya cika sai masu ɗebewa su yi bore kowa ya ce bayyi toilet din gidanka dush an san dush tunda muna Niger dush din gidanka ya cika ga Malam Naziru Kwanni haka kalmar take ko na bata to tambaye da gare ni shine idan aka yi bore da wadatar nan taka ran nan baka da wata bukata kawai mai gina toilet ran nan shine bukatarka kowane dan adam in ya zanna kan matsayin shi ya rike matsayin wallahi sai an girmama shi kan matsayin nan nashi kuma shi yasa kaga duk al'ummar da suka yi yajin aiki kan aikin su sai an ga gurbin su likitoci in suka yi yajin aiki akwai matsala ko babu mushe-mushe malaman makaranta kenan da faransa ko in suka yi yajin aiki ana ganin gurbin su ko ba a gani kai ko ɗan garo masu tura ruwa da baro suka yi bore suka ce ba su ƙara ɗaukowa sai an ga gurbin nan nasu masu nafif ɗin nan a daidaita sahu suka yi bore direbobi a tasha suka yi bore motocin da ke jigilan mai da kayayyaki suka yi bore sai an gami sai an ga gurbin su haka fasinjan kansu in suka yi bore suka ce to mun zanne ma ba mu ƙara zuwa ko ina suka yi yajin aiki suka ce ba su zuwa za a ga matsala ko ba za a gani ba kenan dan adam bai rayuwa sai da yan adam ko gida aka nuna ma unguwa ba kowa gidan bai daraja bari in tambaye ka da Allah mu dauka fegi 100 by 100 ɗari by ɗari fegi an san fegi ko hili me ake cewa nan dan kai faɗi ba gane ba kare kare shine hegi yawa to mu dauka kare hegi idan ka kama hanya daga nan in ayi nan wani gari ne farko to ka dauka yanzu sai ka fita garin nan kafin ka tadda wani gari cikin daji kana iya tadda kare gaya bai da rami bai da ciko bai da komi amma in an ce ba da miliyan guda ba ka badawa ɗari baya ɗari saboda ba kowa amma idan aka zo tsakiyar da magaram aka gwada irin shi fili ne gashi nan ya kai ɗari baya ɗari kana yadda ka saida shi miliyan guda ba ka yadda to wannan abu me ya kawo mai daraja dan adam ne can dalilin ba dan adam yasa bai da daraja kenan ashe rena dan adam sai wawa idan duk jama'a suka koma gida karhe uku na dare suka yi bacci kai kadai in ka hito baka jin dadin yawo garin saboda in kai nan sai kaga da ka zo ma kwalta ka diba gabas ka diba ma ka gama kowa gida zaka koma kawai kai ma kai kadai kenan rayuwar bata mi bata dadi amma da rana in ka fito duk jama'a sun fito ko ba su baka komi wannan ganin nasu da kai rahama ce kenan rena dan adam sai wawa ina jawo hankalin al'umma akan
mutunta juna shi zai sa rayuwarmu ta gudana cikin farin ciki. Duk wanda yace zai rika wulakanta al'umma shi ma ga yacen yayi mi, ga yacen shi ma ya wulakanta. Mu dauka harkokin sana'a, don Allah ya gina mana rayuwarmu kan baiwa dan adam ya samu wani abu haka kawai firi sai yayi motsi. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum, ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil badili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To mu lura da wannan abukan hudaka na kasuwanci, za ku kawo kaya kasuwa ku kasa, kai gatan masu sayen kaya ne, shi mai sayen kaya kuma gatan ka ne. Mu dauka yanzu shikenan, sai ka dauko tattasai, kai tattasai kake saidawa, ka kawo buhunnan tattasai ka jibge tattasan nan, kowa ya ki saye aka ki kula ka, kuma shi zaka saida ka sai masara, shi zaka saida ka sai maki, shi zaka saida kai sutura. Shi yanzu idan kowa ya bore aka ce a bawa ne da tattasan shi, ga ya mai yanda zaka je ka tuka tattasai ka ci. Tana yi. Shi kuma wanda ke da kuɗi sai aka ce ga ya da kuɗi sai fa miliyan guda aljihun shi, duk abun da ya taya a ce ba a saida ma. A ce ba a saidawa, ba na saidawa bane, kai ba kai za mu saida ma ba. Ya je ga mai shinkafa, ya je ga mai komai, a ce ba fa a saidawa. Ina so ku gaya mani, shin wani amfani wannan kuɗi za su yi mashi? Kenan kai ɗan kasuwa, al'umman nan su ne gatanka, shi su ma al'umman nan ɗan kasuwan nan ne gatansu, domin kowa ne zai zo da bukata. A lokacin da ka zo kai bukace kake kana so ka saida, shi kuma bukace yake yana so ya saya, sai Allah ya haɗa jininku. Saboda haka a lokacin da ya saya bukatar shi ta gama biya, kai ma a lokacin da ka saida bukatar ka ta gama, to kowa ya mai da kowa ban, za mu ga in rayuwa za ta yi. Rena dan adam saiwawa, to kowa ya rena kowa mu gani. Yan kasuwa su ce ba su saye, ba su saidawa, su kuma wannan su ce ba su saye. Kenan rayuwar al'umma akwai mutunta juna. Shine nan Qur'ani yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi wadanda suka yi imani, la takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku yadda ku rika cin dukiyoyinku ta hanyar barna, illa an takuna tijaratun, sai dai in harkar kasuwanci ce, an taradin minkum, akan yarjejeniya ta tsakaninku. Kenan akwai bukatar mi? Akwai bukatar yarjejeniya. Wannan yarjejeniyar ita ce ta hada hudda kasuwanci, shi zai sa an yi abun kayar da ba a cuce ka ba, shi ma kuma wanda ya saya yana ganin ba a cuce shi ba. Kai kuma in ka tafi, duk addu'a inda kai da asuba tunda dai hakka saida to sun ci, shi ma kuma addu'a inda ya Allah sa ya je lafiya ya dawo lafiya ya samu abun da yake so, da yazo ya saya shi ma bukatar shi ta gama biya. Kenan ya al'umma, wannan matashiya ce akan idan muna son al'umma su zauna lafiya, to sai mun zo mun so juna, tunda kowa bai yi sai da kowa. Son juna shine zai gina al'umma, kuma shi zai kore duk wata matsala da ake fama da ita ta ta'addanci. Mu kalli yanzu kin juna din nan, shi ya kai mu duk inda aka kai yanzu. Duk inda kaji ana magana matsalar tsaro, to ta faru ne daga kin juna. Inda kaji ana matsalar kabilanci, ita ma ta faru ne daga ni, daga matsalar kin juna, daga inda aka so juna, kuma ba inda sauran matsala take. Mu dauka matsalolin nan suna tashi daga kabilanci, ya zama wancan yaren daban, wancan yaren daban. Don haka kila sai ba zabar mai yace yare na, akwai wani yare banda zabar ma sai mi, misali ko ba zabar mai yace yare na Bahaushe, ko shi Bahaushe yace yare na mi, yare na ba zabar mai, to ciki wani ne kahinta ya hada? Wani ne ba halitta Allah ba, wani ne kahinta ya hada shi? To tunda su duka Allah ya yi su, kai wa gaban da kake da halitta Allah kake yi. Kenan mi ya kamata mu kalla? Shi dan adam ba personal shi zaka kalla ba, dabi'a in yi wadda ba daidai ba, ita za a yi mai hanyar gyara ta. Amma shi din dan adam asali
kowane dan adam sunan shi dan adam kuma kamar yadda muka karatu da gidan radio da ne ga annabi adamu kamar yadda kake da ga annabi adam dan asalin ku nafsu wahida ne rai daya ce haka qur'ani ya kira mu ga baki daya mu asali daga rai daya muke shine ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida Allah ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane ittaqu rabbakum allazi khalaqakum ku ji tsoron wanda ya halice ku amma asali min nafsin wahidatin daga rai daya yace wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhum rijalan kaseeran wa nisaa وَتَقُولُ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَلَرَحَمَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا kenan minene muhalli shahid din mu shine khalaqakum min nafsin wahidatin an halice ku asali daga rai ɗaya ne shine annabi adam duk wanda ka gani duniya kafiri ne musulmi ne baka fata ne fara fata ne ko dai ina ne da ne ga annabi adam daga annabi adam akai ta hayayyawa har abun da ya canza ya canza har duk abun da ya faru ya faru kenan ko kowane abu ya raba ka da mutum to halitta ta insaniya ta hada ku kasancewar ka mutum shi ma kasancewar shi mutum wannan abun ya hada ku bayan wannan sai zaman duniya ya zo ya hada ku dan cikin ku ba wanda ke lahira to idan ita duniyar nan ta gurbace duk wanda ka sani sai ya samu matsala kowa ka sani sai ya shiga cikin wannan matsala asali idan aka ce ta hanyar malanta aka samar da matsala to dan kasuwa sai ya shiga cikin matsala sarauta sai ta shiga cikin matsala talakawa masu yawo cikin gari sai matsalar nan ta shafe su haka idan matsala ta shafi ɗan kasuwa suka yi salatta shi ma duk wanda ka sani sai ya shiga cikin wannan matsala saboda ai wuri ɗaya kuke rayuwa kila baka gane ba kamar ku shiga cikin ɗaki ɗaya ne ana ruwa sai wani ya sa ƙarhe yana zungura kwanon yana so ya huje kwanon shi kadai matsalar za ta shafa to mu dauka ana zanne zuma ce ta zo ta sauka sai kuna zanne sai wani ya dauki kara yana zunguro zumai in ta yo ƙasa sai ta tambaya waye zunguran to yanzu cikin fili ɗaya muke zaune duka musulmin ne krista ne wane ne duka hili guda muke cikin duniya kenan aiki ya same mu wajibi ne kowa ya sa hannu wurin zaman duniya lahiya dan duk wanda ya zunguro bala'i sai ya same ka kila ba a gane karatun ba a cikin fadin duniya da muke ciki Allah da ya tsara duniyarsa bai ware yace ga area da musulmi za su zanna ga area a ya hade su ne duka ya ayyuhan nasu taqu ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin a in ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsi wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu Muhammad inna akramakum indallahi adikekum inna allaha alimun kabir to mu kalli wannan aya ta fayyace mana abun dara dara yace ya ayyuhan nasu ya ku mutane inna khalaqnakum lalle mu muka halitta ku min zakari wa untha wato daga namiji da mace shine maza da mata yace waja'alnakum sai muka sanya ku shu'uban risani an yi ku yanki daban-daban wa qaba'ila kuma an yi ku kabilu daban-daban an yi wasu kabilun farare ne an yi wasu bakake an yi wasu a yankin Asia wasu an yi su a Arab wasu ko ina da bangaren da aka yi su sai aka ce dan me aka yi su daban-daban dinnan li ta'arafu don ku san junanku an tsara abin da Bahaushe ya hadu da Bahaushe ya ga dan uwan shi da Bature ya hadu da Bature ya ga dan uwansa da kaza ya hadu da kaza a bangaren yare ya ga dan uwansa to amma dalilin yana dan uwanka shine ka fifita shi ka gwada ka fi son shi ko ya fi daraja ko ya fi kima sai Allah ce ba wannan bane inna akramakum indallahi atqakum wanda yafi mutunci kawai ba zancen kabila ka bane ko fari ko baki ko dan yankin kaza bambancin a wurin Allah kai wanda yafi tsoron Allah
kenan Allah na gaya muku idan tsayar da za ku yi ba ta bangaren kabila za ku yi shi ba ba ta bangaren yanki za ku yi shi ba ta me za ku yi shi ne ta bangaren kiyaye dokokin Allah kuma kiyaye dokokin Allah idan ka kasa su kashi 100 to kashi 90 duka yana tsakanin ku da junanku ne kashi 1 ne yake tsakaninka da Allah duk wanda ya gaza kiyaye wancan kashi 90 din to ko yayi wannan kashi 10 nan Allah bai son 10 ba za ta yi mai amfani ba bari in yi misalai akan wannan karatun don a fahimta da muka ce in an kasa kashi 100 a cikin 100 din nan 90 duka tsakaninka da al'ummar ka ne shine ma'anar rena dan adam sai wawa cikin dokokin da Allah ya sa wanda su ne zaka dauki zunubi ko ka samu lada ciki dai Allah ya hana sata bari mu fara da ita Allah ya hana sata ko bai hana ba shin wani wuri ne shi Allah yake tsoro ka aje kaya ya dauke a'a yana tsoro ya aje kaya ne barawo ya daukan mashi me yasa ya hana sata amfanin dan adam ne dan uwanka ba shi din yake tsoro ka sace mai wani abu ba a'a yayi ne dan kakka cutar da wani ka dauke mai kaya kuma kai ma ka a dauke ma naka kenan in ka fahimci wannan abun gabaki ɗaya in ka kalli sata daga sama har ƙasa Allah yayi ne dan mutuncin ka dan adam kuma wannan ladai da zaka samu jikin dan wannan zunubin da zaka samu ga dan adam zaka samu shi dan ka mai laifi ɗaya kenan mu dauka zina da Allah ya hana kuke da kannai kuke da yayu kuke da yaya kuke da dangi saboda haka Allah ya hana abun ne dan kakka taba mutuncin wani kuma kai ma dan ka a taba maka naka haka ne domin shi Allah lam yalid wa lam yulad da Allah ya zo ya ce to ya hana shan giya me dalilin da ya hana shan giya a'a dan in kai hankalinka zai bace ka ci ma wani mutunci wanda bai dace a ci mashi mutunci ba shine inna ma yuridu shaytanu an yuqia bainakum al'adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri kenan in ka sha giya zaka yi abinda bai dace ka ci ma wani mutunci ba sai ka dawo kan caca da ya hana caca shi Allah shin abin zai shafe shi ne shi yana tsoro ne cinye shi mina ne abin da yake tsoro a ciki babu yayi ne dan kada sai ka je ka wahala ka samu kuɗi wani shaki ya birkita wata takarda kuɗin ya ce nashi ne zai yi arabu lahiya kana jin dadin shi yana jin dadin ka kun taba ganin an gama caca aka ce to salati goma ga annabi Allah kai kowa gidan shi lahiya ana yi a gama caca da ya ce to alhamdulillah mun gode Allah gashi mun tashi lahiya salati goma ga annabi akan Allah kai kowa gidan shi lafiya kai kuma wane wannan abu da ka ci ga cancan nan Allah ya bunkasa shi Allah ya sa mashi albarka kai kuma wane ka ci gaba da hakuri wata ran kai ma zaka ci to yanzu dan Allah hana caca amfanin wane ne amfanin dan adam ne saboda haka rena dan adam sai wawa to mu gangara akan kisan kai wannan baya buƙatar bayani kowa ya gane me yasa Allah hana aiki san kai dan ran kowa ya tsira kai naka ya tsira na wancan ma ya tsira sai ka kalli kisasi aka ce in wani ya cire irin wani a cire nashi wani in ya cire hanci a cire nasa yadda Qur'ani ya ce wani in ya cire haƙori a cire duk wannan kare ma junan ku mutunci ne wala kun fil kisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun sai Allah ya ce ya hana ƙarya shi Allah bai san gaibu ba idan an yi ƙarya bai ganewa to me yasa ya hana ƙarya dan kakka cuci wani ne fa kai mashi ƙarya ya zaton gaskiya ne ka zalunce shi to duk abubuwan ma da aka ce ku nemi ladai in kun kalle su su ma 90 cikin 100 ladar da za ku nema ga mutum dan uwanku za ku neme ta shi Allah aikin shi badawa amma wani abu za ka yi ma dan adam a baka ladai da Allah ya ce a yi sadaka shi ake ba hannu da hannu to dan me ya ce a yi dan ka taimaki wani ne rayuwar shi ta yi daɗi kai a baka lada shi kuma a faranta mare saboda haka ku duka za ku ci riba abun da Allah ya ce a hidda zakka dan ku ci riba abun ne wanda aka ba ya ci riba kai ma da aka yi mi
ka ci riba sai aka ce ayi zumunci Allah dangi gare ha to me yasa a ce ayi zumunci awanin kanku ne saboda zaka ji dadi a ce ga wasu sun kawo maka ziyara wata hidimarka ta tashi jaje ne za a yi ma ko murna zaka ji dadi kaga danginka kada ima kewa kai ma kuma in wani abu ya faru ka tashi ka tai wurin wani dubba amfanin al'ummar bane da haka rena dan adam saiwawa mu dauka yanzu sai aka yi ma mutuwa kowa cikin al'umma ya ki zuwa kowa bari ga ya maka bari yi misali yanda zaka gane idan kai gwamna ne ko sarki sai ka mutu to duk cikin gwamnoni yan uwanka ko sarakuna yan uwanka ba mai gina ma kabari ya dauke ka yasa talakkan da kare na wallahi shi zai ma wannan abu ga yaman inda ka taba gani an je makabartar sarki na gina ko dan uwan shi sarki ya mutu ya gina ko tura kasa yayi to ka dauka shi ma gwamna ya mutu yanzu da zaka ji ko wani shugaban kasa ya mutu an ce ai shugabannin kasa wajen 20 da kaza suka je ciki ba wanda ya gina kabari yawo kawai suka je suna ginawa sun dauki makarai manya malume ma baza da a gari ya kake rena dan adam saiwawa kenan talakawan nan sune suke dawainiya da rayuwarka kenan ba yadda za a yi ka rena su suma kuma kul ka su rena ka akwai abinda kai zaka iya yi su ba su iya yi bari in gaya maka zaka iya zuwa wani wuri ta kama an samu wata matsala duk talaka ba zai yi magana wurin a saurare shi ba amma babba in yayi waya waya kawai zai yi ana yi ko ba yi ana sai ma sai ma wannan wa'azin Allah ne ya ce za a yi muku shi mun zo bakin boda aka tare aka ce ba shiga ai aka gama magana ai bai yiwa shikenan aka ce duk abun da zaku yi dai ku koma ba mu bari to da yake mun kasa ta mu biyu ce ni dan Niger ne dan Nigeria ne kasan mu ce ta biyu sai nan buga waya aka buga waya na buga waya sama sai daga sama sai aka bugo waya kasa da na buga waya sama sai aka bugo waya ina kasa mu kuma kawai mu da su malam mun koma inuwa mun je mun zanna aka ce motan ma da kuka aje nan kusa da mu ku dauke ta kuma ida ta can muka ce ba komai na ci Allah rama mai da motan nan can sai muka je inuwa muka zanna muka ce mai hurata da mu muka sha muka kwanciyar mu jama'a suka ce to ku an hana ku muka ce a'a shikenan to mun riga mun je mun buga waya sama ashe an bugo kasa muna zanne sai aka zo aka ce kuna ina aka turo jami'an tsaro da kakin suka ce maza ku zo ku hawo yau ba ku yin bayani ai ba mu sani ba ku zo ku yi hakuri da Allah ai hakuri ai hakuri a wuce Allah kai ku lafiya malam Allah sa ai lafiya tashi lafiya ku yi hakuri za mu yi aikin namu ne yanayin aikin namu kenan rena dan adam saiwawa mana kenan kowane dan adam da daraja irin tashi da kima irin tashi da mutunci irin nashi karka yadda duk dan adam da kaga ya wulakanta wulakanta kanshi amma Allah ya yi ka da darajarka da kimarka ya kuma gaya maka bai boye ba laqad khalaqana al-insana fi laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim Allah ce laqad khalaqana al-insana lalle mun halici dan adam fi ahsani taqwimin cikin kyakkyawar tsayawa kaga dan adam ya mike tsaye ka kalli yadda dan adam yake ya sa sutura ya sa riga ya sa hula ya mike tsaye yayi tafiya cak wannan daraja Allah ya neman mai ita ba girman shi bane in girma ne ai ga raƙumi nan akwai raƙumi wanda za a sama wando sai dai in tashe za a amma lami lafiya a ce ku dauko wando ne
to ayin girma ne kuma ya hika haka ne ya hika kuma kai Allah da ya mutunta ka sai ya ce wa zallalna halahum fa min harakubuhum wa min hayakulun su dukkan dabbobin Allah ya ce mun hore maku su ku ci ku hau ku ke mallakar su ya dauko hankali kyauta hankali kawai da aka baka baka da daraja a duniya fiye da hankali domin ko addinin ana dora shi ne kan hankali domin daga yau din nan aka zare hankali addinin ma ya sauka akan ka ba sai kai ba an yafe maka shi amma in dai akwai hankali dan babu baiwa kamar hankali mu dauka yanzu kana da tumaki 10 idan kullun zaka kamo daya ka yanka taran ba su guduwa kuma baka cewa mahaukata ne irin wancan don ba su ganin rijiya su fada kuma suna kauce ma bango in suna tahiya ko kuma suna dawowa gida kenan suna da hankali irin nasu ba su ganin rijiya su fada amma ka lura in zaka kamo daya yau ka yanka a feda gaban su gobe ka kamo jibi ka kamo har ai kwana 10 ta ƙarshen ma ba ta guduwa to auna kai kuma ku je bakunta ku uku a yanke guda biyun za su yi sallama sun yi ban kwana uku ne an yanka guda gaban ku kuna galo a kuma barku a tahiyawo ga yaman yadda za ku yi ban kwana ashe kai dan adam Allah ya mutunta ka ya daraja ka ya kimanta ka fi ayi suratin masha ayi suratin masha rakkabak da kyau kala bal tukazibuna biddi taji fi ayi suratin masha rakkabaka Allah ya gina ka cikin surar da yaso ya mutunta ka ya karrama ka ya baka kimanka sai dai in ka wulakanta kanka da kaga wulakanci hatta wata sa'a shi kanshi na duniya ya zunguro shi kai to haka in ka je lahira ma kaga wulakanci neman abun ka kaina don duk abun da ka gani lahira ba lahira kai abun ba wannan lallamin ne da muke maka nan kaki mu jawo hankalinka mu yi maka nuni mu buga maka misali ka zage mu mu ce ba damuwa kai dai zo kai aikin Allah bakan magana mu yi hakuri wanda ya isa da wanda bai isa bai gaya maka magana ka kauda kai wannan jawo hankalin ne ake tai sai an je ranar da kana so ka yadda ka nemi Allah sakan daya na alfarma sakan daya a ce babu ita Allah ya tambaye ka ya ce ba an zanna da awalam nu amirkum ma awalam nu amirkum ma yatazakkaru bihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir ba wani bayani fa zuqu fama lizalimina min nasir idan mutane suka nemi taimako suna cewa nuraddu ya laita na nuraddu Allah muna nema a maida mu duniyan nan fa na'amalu ghayra alladhi kunna na'mal mu yi aiki ba irin wanda muka yi duniya ba salacha awalam duniya yanzu da kuke neman a maida kuku danyi ɗan mintuna awalam nu amirkum ma yatazakkaru bihi man tazakkara shin ba mu raya ku inda duk wani mai tunani zai iya yin tunani ba ba a ba ku dama ba an ba ku dama ku yi abinda ya dace ku yi idan kun gaza tunowa ma da kanku waja maran madda akumun nazir shin mai gargadi bai zo maku gargadi ba a batta ka gaza tunowa ba a tuna ma ba kun ga wannan damar da gare mu ta lumhashin nan da muke da motsi da hidindimin da muke na duniya ita ce damar mu ta karshe mu yi amfani da ita wallahi alazimi ita ce damar mu ta karshe mu yi amfani da ita in muka sake za mu fada kuskuren da ba a gyara shi kuskure na duniya ana yi a gyara kai noma ka samu matsala ka ce na gano Allah kai mu bade na sayin da zan tun wuri zan tashi haka har ka kasuwanci kai ka girde ka fadi abun bai yi ba ka ce na gano inda na samu matsala duk ana yi
aikin gwamnati kila kayi aiki ga bangaren abin da ka karanta ka gaza samun aiki nan bangaren ai ma alfarma wani wuri ka samu wani bangaren aikin ba ma abin da ka karanta bane a hankali ka fahimce shi can Allah ya aje abincinka ka je kai duk kuskure ne na duniya ana yin shi kuma a gyara shi ya gyaru ko yana da alaka da gangan jikinka karewa ma in kai za a kama ka a dora ka zo kuma ka ci gaba da harkokinka ana yi amma kuskuren zuwa lahira wallahi bai gyaruwa babu sai kur kuskuren zuwa lahira wallahi alazimi ɗan uwana baya da uzuri kuma babu hanyar da ake gyara shi ina ba mu shawara lunhuwashi da Allah ya bamu da rayuwa da muke yi yanzu kai ka san kuskurenka niyya haya musu suka nima na san nawa kuskure saboda haka kowa ya yi amfani da daman nan ta lunfashi mu gyara kurakuranmu mu yi abin da Allah yake nema a wurinmu mu so junanmu mu kaunaci junanmu mu zauna da al'ummar da muke tare da su lafiya kar mu cuci kowa da kaje lahira a matsayin ka cuci wani gara aje a matsayin kai aka cuta a zamantakewa ka da al'umma da harkar kasuwancin da kake da mu'amalar ka da mutane da iyayenka da waɗanda kake rayuwa da su ka barbari al'umma suna yin kuka da kai in za a yi kuka da kai a yi kuka da kai kan wani abu naka na gaskiya wanda ka fahimta amma ba na haƙƙin al'umma ba saboda wancan idan ɓangaren abin da ya shafi addini ne ya shiga hurumin da ba nashi bane amma ɓangaren abin da ya shafi mu'amala ka barbari ana kuka da kai harkokin jana'iza ba ruwanka da magana wanda ya rasu al'umma ne na musulmi aka rasu je ka bi hidimar da ake yi kai ba ruwanka da magana aqida sallah ce duk masallaci da kake kusa da shi masallaci ne na al'umma don na Allah ne wa annal masajida lillahi ne ka je kai sallah kowane masallaci wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid hidindimu ne na daurin aure da sauransu duk inda ake cikin al'umma ka je ayi tare da kai magana suna ne a je ayi tare da kai duniya ce zama guda ake mata ba biyu bane saboda haka ko za a yi kuka da kai banda bangaren mu'amala ba mamaki a ce shi matsalar shi in dai kirki ne da cika alkawari bai da matsala amma shi ya ce Qur'ani kadai to zan tambaye ka wannan matsalar shin tana da alaka shi da shi ba shi sakan shi ba ka dauki bashin shi ko ya dauki naka kun yi mu'amala kun wanye lafiya duk wani alkawari da kuka ka cika idan wani abu ya tashi na unguwa kila karo za a gyara wani wuri ko wani abu duk abin da ake zaka zo kai za a yi wata hidima aure ka zo kai duk abin da ake zaka yi a unguwa sai ya zama kai Qur'ani kai imani da shi shin wannan abun akwai wani wuri da ka cutar da shi irin abin da ka fahimta ka zo kana sallah goshin shi ka aro kai sallah ko naka to me zai shahe shi da daddare ka kwana sallah ina ruwan shi ba goshin shi bane goshin ka ne fa ƙasa kuma ta Allah ce saboda haka duk abin da ya zama hurumin al'umma ne ka kiyaye alfarma al'umma kai ma Allah zai mutunta ka kai rayuwa mai kyau akwai mutanen da farko ba a fahimta su sai yau da kullun gaskiyar su za ta hito sai kaga ta hanyar su ana ta fahimta Qur'ani ana ganewa wani malamin ma wallahi sai bayan ya mutu saboda haka kenan mu ba da kyakkyawar sura ga al'umma kar mu taba yadda mu yi wani abu da zai taba mutuncin rayuwa muna fata Allah shi taimake mu Allah kai mana afwa ka yafe mana dukkanin kurakuranmu to anan zamu ja burki kuma mu ansa tambayoyi